Da yawa ba san cewa za su iya generating na receipt na payment ba kamar haka ba tare da kana amfani da POS ba. Wannan receipt dai yana da muhimmanci ga irin waɗanda suke kasuwanci kamar irin provision store da dai dukkanin ko plaza ko wani abu da kake amfani da shi. Irin wannan receipt ɗin yana da amfani musamman ga irin kana da wasu kwastomomi waɗanda suke a wani waje waɗanda idan sun yi sayayya a wurinka akwai buƙatan ka tura musu receipt. Za ka iya generating na wannan e-receipt wanda za ka iya tura musu, wanda zan nuna muku yadda ake yin shi kai tsaye. So abin da za ka je a browser da kake amfani da ita sai ka rubuta pinterest.com.ng kamar haka. Daga nan sai ka je ka yi searching. Kana dannawa akan search za ka ga website ɗin ya buɗe kamar haka, sai ka je ka danna akan wannan menu ɗin. A ƙasa ga an rubuta payment receipt generator, sai ka danna akan wannan payment receipt generator zai buɗe maka tools inda za ka yi amfani da shi. Idan ka duba a farko za ka saka sunan kamfaninka, ma'ana kamfanin da kake amfani da shi, ko kuma sunan plazanka ko shagonka ko duk sunanka. Idan sunanka kake amfani da shi sai ka saka a wannan wurin. Daga nan sai address za ka zo ka saka address, misali Sokoto, Nigeria. So za ka zo daga nan kuma sai ka saka ainihin receipt number. Shi ne za ka saka receipt number wanda za ka bai wa wannan customer. Zai iya yiwuwa wannan receipt ɗin kana recording ɗin shi a cikin littafinka sabida ko ta kama ka ɗauko ka duba wannan receipt number da ka saka, saboda randomly ne za ka saka abin kai ka san da ka tsara abinka. So bayan ka saka receipt number za ka zaɓi kwanan wata a nan. Idan ka danna shi zai baka kwanan wata. Za ka iya canza shekara, kwanakin wata, watanni, lokacin da aka yi payment ɗin da aka sai kayan sai ka saka a wannan wurin. So bayan ka kammala sakawa sai ka danna akan set, kai tsaye za ka ga yayi setting ya hau. So a nan sai wajen serve by. So a wannan wajen misali a ce a shagonka akwai yara da yawa da suke ainihin hada-hadar kasuwancinka a ciki. So ta nan ne za ka iya wanda ya yi handling ɗin wannan kasuwanci ɗin, ma'ana ya yi wannan cinikin, so shi zai sa sunan shi a nan. Misali kana da yara da yawa, mu ce ɗanta ne shi ne ya yi kasuwanci da wannan customer, so shi ne zai saka sunan shi a nan. Saboda in ka zo diba receipt a san wane ne ya sayar da kayan, misali koda ta an buƙaci haka. So daga nan sai customer email address, za a saka email address ɗin customer, optional ne idan akwai a saka, idan babu shi kuma za a iya barin shi. So sai a zo a saka misali kamar haka. Daga nan sai ka zo ka zaɓi ainihin kuɗi, misali da dollar kuke amfani ko da euro, so duka za ka iya zaɓa a nan. Misali za mu iya barin shi akan ainihin naira. So daga nan sai abin da ya shafi logo. Kamfaninka yana da logo, so kai tsaye za ka shiga ka zaɓi logon kamfaninka. Misali wannan shine logo na kamfanina, zan zo in zaɓi shi kamar haka. Daga nan mutum zai je ƙasa wajen saka item, ma'ana kayan da aka siya. So ta nan za ka zo ka saka sunan kayan da aka siya, item name kenan. Misali za mu iya cewa an sai wax Holland for example kenan. So bayan mun saka nan a ƙasa za a saka quantity, ma'ana guda nawa aka siya. So mu ce guda 2 misali. Daga nan a ƙasa kuma sai price. So ta nan za ka saka price ɗin kaya. Misali za mu ce 30,000 duka guda ɗaya. Kun ga za su kama 60,000. So za mu saka farashin ainihin ɗayan kayan a nan, saboda shi tools ɗin da kanshi zai multiplying na kayan ko quantity guda nawa ka saka. In guda 3 ka saka zai tara su zuwa sau 3. Idan guda ko nawa dai ka saka zai tara su zuwa wannan adadi. Misali mu ce 30,000. So sai mu saka 30,000 a nan. Wani abin burgewar shine za ka iya saka kaya masu yawa, ma'ana customer ka ya sai kaya masu yawa, ƙila ba iri ɗaya ba, ya sai atamfa, ya sai shadda, ya sai lace, duka za ka iya zuwa sai ka danna wajen add item. Kana dannawa akan add item za ka ga ya buɗe maka inda za ka ƙara adin na item. Misali gashi nan za mu iya cewa ya sai materials wurinmu misali. Daga nan mu saita quantity da price. So duka za ka saka a nan. Bayan ka kammala sakawa a ƙasa za ka ga wurin wannan rubutun a ciki za ka ga alamun percentage. So nan wajen tax ne. Misali akwai wani charges ƙila wajen cire kuɗi, ko wajen akwai dai wani tax da ake ja ƙila na gwamnati ko na idan mutum ya sai kaya. To wannan
yana amfani ne ta ɓangaren percentage. Misali za mu cewa 1% shine charges na ainihin wannan kayan da ya siya 1%. So idan muka sa 1% a ƙasa za ku ga wajen discount, optional ne amma. So a nan idan akwai wani discount da plaza ka ko kamfanin ka yake yi, so nan idan ka yi mishi wani discount a wannan cinikin, to ta nan za ka rubuta wannan discount ɗin. Misali zan ce mun rage mishi 2000 a sanda aka yi ciniki. So don haka bayan mun kammala sakawa 2000 a nan, sai mu danna akan generate receipt. So idan kuka duba in seconds za ku ga an yi generating na receipt da logo da address da sunan kamfani da komai. Idan muka duba ga items ɗin da muka saya nan, ga quantity nan da kuma amount, sai dai ina ga a maimakon 30,000 na saka naira 30, da haka a wajen subtotal za ku ga sun zama 40,000 da naira 60. Saboda nan quantity mu guda biyu ne. So bari in je in gyara wannan, so in mai da shi 30,000 sai in sake generating na ainihin wannan receipt ɗin. So misali na muka mai da shi 30,000 kai tsaye, sai muka sake generating na wannan receipt ɗin kamar haka. So idan ka duba a yanzu za ka ga cewa price ɗin ya koma 30,000. So a wajen wannan quantity idan ka duba guda biyu ne, don haka kuɗin mu za su koma 60,000 kenan, saboda items ɗinmu guda biyu ne, farashin kuma 30,000 ne. So a nan ƙasa za ga ya zama subtotal ɗinmu shine 100,000 cicif. Amma idan ka duba tax na charges, saboda mun saka 1%, da haka za ka ga naira 1000 ne charges. Discount kuma za ka ga 2000. So a yanzu idan aka cire 2000 na discount a cikin 100,000, kun ga za a bar 98,000. Amma idan aka ƙara da 1000 ɗin na charges zai koma 99,000, don haka za ku ga total ɗinmu shine 99,000. So don haka wannan shine yanayin receipt ɗin. So don haka za ka zo a wurin downloading, za ka iya downloading ta PDF, za ka iya downloading ta PNG. So don haka za ka zo ka danna akan download PNG, gashi nan a gefen hagu. So kana dannawa kai tsaye za ka ga yayi downloading successfully. Idan ka danna ya buɗe, za ka ga ya buɗe kamar haka. So mai yiwuwa a nan gaba zan yi adin na abubuwa da yawa akan wannan tools ɗin, kasancewar website ina ne kuma it is for free, kowa zai iya amfani da shi. So kai tsaye da yanda yake yin amfani kenan. Kada ku manta da yin subscribing a channel ɗinmu, da liking na wannan bidiyon da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na gode sosai.